malin fashi wa Jahata ce. kwamandan masari mai kyau Jahata ce. yau dai wakar ta jihata ce Jahata na ce. san wasu na canke wacce ce Jahata ce. shugaba da kasan ministan mai baba Buhari dan jihata ne Jahata ce. gwamna masari dan jihata ne Jahata ce. Mamman Daura dan jihata ne Jahata ce. Sani Zangon Daura jihata ne Jahata ce. Ilawan Daura dan jihata ne yawa Hadiza Bala Usman ta jihata ce ministan aviation hadisiri kama na jihata ne Zahir Mangal dan jihata aya da dukkan umarar da jihata ne sanata ida dan jihata ne daga injiniyar manuran tura bunda da dan jihata ne Sani Abubakar mashi dan jihata ne daga ta sahibu sunusi jihata